wai da gaske wannan yar gidan shekau din da gaske yar shi ne? Wai tana maganan wai ta kowa wani namiji gudun ta yake yi domin ina ga babanta kenan ko? To da a cikin kwamandodin kafirai yan iska matsiyata a cikin su duka kwamandodin baban naki ba wanda zai aure ki? Babu wanda zai aure, ai har abada ba za ki samu mijin aure ba insha Allahu rabbi, saboda iyayen da babanki ya kashe ya bar ƴaƴa marayu, iyayen da babanki ya kashe ya bar mata ba aure, iyayen da babanki ya kashe ya bar mutane waɗanda suke ɗaukar nauyinsu babu mai ɗaukar nauyi an kashe, to ai ke ko dole Allah Ubangiji subhanahu wataala zai dan nuna miki cewa babanki ya kuskure. Saboda me har yanzu ba a sami fir'auna wanda ya irin kashe-kashen da babanki ba, ba a samu matsiyacin mutum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, ina so in dan mai da sako ne ga mushrikan 'yan Najeriya, sai dai kuma hasa ina na musamman ne ga wannan karen dan Platon nan. Ina gani dan Platon ne saboda ina ga kaman mabiyin jingir ne. Alhamdulillah, da farko takamammen bayani a dangane da wannan hoto da ake yadawa, saboda naga karnuka kala-kala suna dauka suna posting cewa wai ta rasa mijin aure ita yar gidan Imam Abubakar Ashakawi ne. To wannan ma yi ƙarya ne, ba yarsa bace, ba yarsa bace domin iyalan shi suna tare da mu dai kenan. To alhamdulillah, kwata-kwata ma wannan babu abin da ya hada ta da Imam, Allah ya masa rahama. To alhamdulillah, sannan bari in komo kan shi wannan mushrikin dan izala. Bari in gaya maka wani magana guda ɗaya ka gane. Shi addini da kake ganin shi ba na gidan kowa ba ne. Wanda ya yi addinin da yake cikin ƙur'anin nan, ko da mutanen duniya sun ƙi shi, shi ne dominant, ta gane, shi ne wanda zai ci galaba a ko'ina ne. Wanda kuma ya saɓanin wannan addini, ko 'yan duniya nan sun sauka, kai banza ne ka yi asara. Ka ce mana kafurai ko komandodinsu kafiran ba su je sun aure ki daga ƙarshe kun yi ta bidin ku saboda baban a faɗan kagan babanta, to ba ma babanta bane, ba su da haɗi da wannan. Ya kakkashe mutane da sauransu, ya sa marayu da sauransu da komen. Wannan ba kafirci bane, kashe rai ba kafirci bane. Hasali ma mai kashe rai wanda bai shirka ya fi ka alkhairi wurin Allah, saboda me yasa kai mushriki ne kenan. Shi kuma idan ka ce mai kashe rai kafiri ne, to akidar kafa za ta koma akidan khawarija ne, domin kashe rai kaba'ira ne. Kashe rai kaba'irar zunub ne, kai kuma kana kafurta mutum a kaba'ira ne. Mu kuma ba ma kafurta mutum da kaba'irar aikin kaba'ira ba ma kafurta mutum da shi. Domin me yasa ahlus sunna wal jama'a ba sa kafurta mutum da zunubi bidambin ma lam yastahillahu, ka gane, ba sa kafurta mutum da zunubi kaba'irar zunub, sata, zina da sauransu, ba sa kafurta mutum da wannan in dai bai halatta wannan abin ba. Kaga mu ba ma kafurta mutum da wannan, saboda kafurta mutum akan kaba'irar zunub akida ta khawarijan. Ɗaya, kuna da akidan khawarijanci ku 'yan izalan Najeriya. Na biyu, da kace imaminmu yana nan zai kare a wuta da sauransu maganan da kai. Imam Abubakar Ashakawi, Allah ya masa rahama, muna yi masa kyautar zaton yana cikin fiyayyun shahidai. Nahsabuhum kazalik wala nuzakki ala Allahi ahada. Ya fi Jafaru, saboda Jafar ya mutu a matsayin mushriki, yana ganin zai yiwu a shiga a gyara wannan kafircin, a shige ta a gyara, yana ganin bayan ba ta taɓa gyaruwa ba. Na biyu, ya fi Dr. Idris wanda kuke ganin shi malamin tauhidi ne, wanda shi me ya kafurta wani bangaren mushrikan sai ya bar wasu bangaren mushrikai don maslahar rayuwarsa da kuma zaman lafiya da yake bukata, domin manzon Allah ba haka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo ya samu wayannan mushrikan Quraysha, ya samu wasu ma wanda suke different kinds of shirk. Wannan yana bautan rana, wani yana bautan
wuta, wani kuma an zo an same shi yana bautan mala'iku, wani kuma yana bin wannan Lata da Uzza din nan gumakan nan, wani kuma ya same shi yana bautan shi mala'iku ne, wani kuma bautan Annabi Isa yake, wani kuma kawai bautan abin din shi yake, wani salihin bawa da ya yarda da shi bautan haka yake. Manzo Allah bai zaɓi masu bautan Lata da Uzza ya ce musu arna ba, a'a dukkan arnan ya hada ya ce musu ku dukan ku arna ne kuma zan yaƙe ku. Wannan shine aqidar Annabi. Baka keɓance wani mushriki ka kafirta shi sai ka bar wani mushrikin dan wata matsala rayuwarka dan ko malaman ku suna ciki. Ka gane? Wannan ka gane da wannan kenan. Batun me shirka. Kaga ku mushrikai ne saboda me in demokradiya ne. Kuna hukuntuwa mai da littafin da ba Allah tabaraka wa ta'ala ne ya sauke ba sunnar annabi bane, ba shiryar sahabbai bane. Kuna hukuntuwa ne da wani littafi mai suna constitution. To ka ce ma kai baka constitution nan. Waɗanda suke ganin musulmai kake, daga cikin su akwai manyan malamanka. Kamar yanzu kai mabiyin Jingir ne. Jingir kuma bakin mushriki ne. Domin yasa yana kira a zo a yi ma zabi nan. A zo a shiga demokradiya da constitution. Wai a fahimtanku wai darura. Allahu akbar. Darura fa. Daruran ne kuma za a baka kuɗi za ka ci abinci da komai. To wayannan da kare na gaba ɗaya yanzu su malaman ku da suka wuce su Dr. Idris su Albanin Zariyan duka akan shirka suka mutu. Kuma Qur'ani ya tabbatar duk wanda ya mutu a shirka duk nasaban shi dan wuta ne. Kuma faɗan hakan addini ne. Mu kuma ka kawo mana inda muka yi shirka ko kuma ka kawo mana inda muka yi kafirci ko ɗaya ne kawo. Wannan abin kafirci na Qur'ani ka kawo ka tabbatar mana mun yi kafirci sai ka kafirtar da mu zauna. Ko kuma in demokradiya ne mun sani baƙaƙen arna ne. Sannan kuma bari in cire maka wani derivation ɗin da ka je makaranta a koya maka. Tunda aka fara tarihin musulunci ba a taɓa samun waɗannan siffofi biyu sun haɗu wa mutum ɗaya tal ba. Shaks mutum ɗaya a haɗa masa siffa biyun nan ba a taɓa samu ba a musulunci. Na farko ba za ka taɓa samun a ce maka wannan mutumin ba Yahudi yana addinin Yahudanci kuma a ce maka musulmi ne. La yaji ta miyu ba sa haɗuwa. In ma ya zamto ba Yahude ne in ma ya zamto musulmi ne. Haka zalika ba za a taɓa samun mutum a ce wannan Kiristan ne shi yana addinin Kiristanci yana zuwa cocin shi kuma a ce shi musulmi ne. Ba za a taɓa samun wayannan biyun su haɗu ba. To bari in gaya maka haka zalika ba za a taɓa samun mutum kai musulmi kuma ɗan demokradiyya ba za a taɓa samu ba. Haka zalika kuma ba za a fara a kanku ku 'yan izara ba. Ku musulunci kuke iddiyayin kanku kuma kuna demokradiyya? Ku musulunci kuke kuma baka kafirtar da mushrikan da Allah tabaraka wa ta'ala Qur'ani yace a kafirtar da su? Kuma yanzu ku ne kuke ganin ku musulmai ne? Abin da na ji daɗi shine guda ɗaya. Yanzu ku da kuke jin kanku a shirye kuke. Ku ne kuke yin addini daidai 'yan izala, kowa ɗan iska ne in dai ba ku ba. Yanda kuka ɗauki mutanen ku na Najeriya mushrikan 'yan uwanku. Sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa barnar ku sai ta fito a cikin littafin shi. Ku ɗin arna ne mushrikai. Sannan kuma da ya bar ku akan wannan abin da kuke iddia'in kanku ku wannan kanku ɗin ku shiryayyu ne. Shi ma kaɗai mun gode wa Allah. Mu dai Allah ya sakar mu ɓata namu. Tauhidi dai duk wanda ya aikata shi zai samu jaza a wurin Allah. Jingir bai da lada. Jingir baya bada lada. Jingir wannan shi malamin naka. In baka manta ba last time ma ka yi duk zage-zagen da za ka yi ka kafe ni ka zazzage ni. Da ce a cikin addini zagi halal ne. Wallahi da sai na koya ma zagi. Kai baka ma iya zagi ba. Tun da me ku fa 'yan Najeriya nan a yanzu mutanen musamman mutanen arewa muntasibina ila islami ko kuma muntasibina ila sunna wa ma azalika yushrikuna billahi wallahi kun fi kowa dolanci a cikin rayuwar nan. Ƙarya ma fa kukin adanta ta wai ta zama kamar addini. Ƙarya fa ba yadda za a yi ka zama musulmi ba tare da ka kafirce ma ɗagutu ba, babu ba kofan wannan kwata-kwata a rufe ki. Ko kuma kun ce lalle za ku bi ɗagutun kuma ko musulmai ne kuma za ku kafirta mushrikan da kuka gani ba a kungiyanku suke ba wanda kuka ga ra'ayinku yayi ku kafirta su. Kuma ku malaman ku suna cikin kafirci 100% suna kira a zo a yi kafirci kuma ku ga kunan jakuna kuna bin su. Wani irin mutane ne ku wannan? Mun gode Allah subhanahu wataala mu ai tauhidi muke yi, duniya ma ta san akan tauhidi muke. Domin babu wani shagin malami da sai ya ce kure mu akan dalilin aya ko hadisi ya ce abin da muke ba daidai bane, ƙarya yake babu shi.